amsa hakika akwai ka gabas da yamma akwai ka kudu da arewa akwai ka da akwai gabas da yamma da akwai ka ya sarki a sama'u a can sama'u da aka bai wa ruwa'un na gambar anbiyahu duka suna daga shuka dumaka ta mata daga daita bai cikin yabo wanda ka bibita wanda ka yi tarihi ka bashi sarata na farkon bauta na ƙarshe a fita ka ƙara salati ka buga wanda ba a yi shi wanda ba a yi bauta dole sai da shi da yau da baki haske ke fita da sallama na so yau ma gwamna ma'aiki annabi so nake ka amsa mu ka rufe baki kai kira na madina kan masauki dan na shiga ba na so da fita saka ne duk wani yake cikin wata hali a rayuwa yayi ta kaunar da sai ka samu garkuwa kaunar da dai take yaya damuwa sai ta mu shugaba ubar ta ba a kusantar Allah dole sai fita daga ramar Allah yayya kai yayi mu waje da kai kaunar da muke so kai wani kyauta ba ne sadauki annabi ne sadauki wanda ka bayar kan halayya shi ne zaɓina assalamu alaika assalamu alaika baka salama bayan salama baka salama bayan ka salama kai a can ya masa wuri wanda sani kira da ya zo dole farsa wai dan galabu yayi wani ganganci wai sai taba mai zo ko ci zancen zuci ya ki wata doki kullum sai ya tunaro ya faɗa wa ma'aiki wai shi tauye ne ana yakin ƙudu sai ko ya su kwano dokin kan nasa wawa ya su kwano har samu sun yi jami'a sai su bar shi ya gano ni za na kashe shi wa ikon Allah ne ikon Allah dai ikon Allah ne Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sayyid
مولانا يا النبي السلام سلام